Waɗannan su ne manyan fina-finan da ya cancanta ace ka kalla. Sabon Fushwa, Skyfall, Mai Dorina da dai sauransu. Za mu iya jira muku fassarcinsu domin ku duba wanda ya cancanta ace mutum ya kalla. Amma dai me, mutum zai ce wannan Fushwa ɗin wanne ne, na uku ne ko kuma dai ya ne? Sabon Fushwa ne wanda muka kalla na biyu amma dai an ƙara minti 30 a kan shi. Wato aƙalla kenan ya kai awa 3 da kusan minti 50 da wani abu, ya doshi awa 4. Wannan fim ɗin za mu iya cewa shin me ya ƙara gaba, sai dai mutum ya kalla. Sai Skyfall, babban fim ne na jarumi Ashok Kumar, wanda kun san waye Ashok Kumar. Wannan fim ɗin da ya zo da shi ya bambanta da irin fina-finan da yake zuwa da su a cikin shekarun nan. Wannan fim ɗin ɗaya ne daga cikin irin fina-finan da yake a da masu matuƙar kyau, emotion, action, waƙoƙi masu kyau, abubuwa da dama a cikin wannan fim ɗin. Sai Mai Dorina, shi ma dai sabon fim ne wanda ya fita a wannan shekara. Za mu iya ce muku duk mai buƙatar waɗannan jerin fina-finai ga su nan Birjik, Sultan, Algaita, Yusuf Zamani, duk wani kamfanunuwa wanda mutum ke buƙatar shi ya kallon su a wani gari kake, Libya, Ghana, Niger, Cote d'Ivoire, kowane gari kana buƙata. Ga lambar wayar mu nan, kai mana magana a WhatsApp kuma sannan muna fatan cewa kana using da Telegram domin ƙwamshe dukkanin fim da kake buƙatar kalla. Kuɗi na ka biya ɗan ƙanƙani domin shiga. Kuma idan mutum mai turi ne shi ma dai muna tsarin shi daban. Like akwai abubuwa dai daban wanda muka tsara wanda duk mutum wanda ake buƙata zai ga sauyin abubuwa daban-daban na tsarika, na shin wanda tsari kake son shiga, wanne kake so, na sati ne ko na wata ko kuma da daddai. Akwai fina-finai birjik masu kyau sosai wanda in iya cewa idan mutum bai kalle su ba ya miss ɗin kallo sosai ba ɗan kaɗan ba, musamman wanda yake Kano kuma yana son kallon fim amma bai san wanda zai kalla ba. Idan ka bibiyar mu zai ganin fina-finai da cancanta a ce ya ji gun masu turi sun tura mai domin ya ƙwamashe kallon wannan fina-finan. Idan kana buƙatar fim inda ya cancanta ace ka kalla guda ɗaya ne ko guda biyu, ka je wannan tasha mai suna Center Sport Film domin ƙwamashe kallon dukkanin fim da kake buƙata.